'yan mata da samari da suka fanɗare suka lalace a cikin al'umma musulmai Allah ka shirye su, Allah ka dawo da su kan turba. Marasu lafiya a cikin mu a gida ko asibiti, maza ko mata, manya ko yara, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka kare mu sharrin damuna, ka kare mu sharrin fari, ka kare mu sharrin ambaliya, ka kare mu sharrin ainihin gobara. Ya Allah ka raya mu da imani, ka kashe mu da imani, ka tashe mu cikin mu'minai. Wannan tsadan kaya da muke ciki a wannan ƙasa Allah ka rangwanta mana, Allah ka yaye mana wannan fitina. Abinda muke iyawa Allah ka iya mana, wanda ka huwace mana, wanda ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Abinda ke ba mu tsoro ko menene shi Allah ka yi mana maganinsa. Duk abinda zai zo ya firgita al'umman musulmai Allah ka yaye mana. Sojoji da suke bakin fama masu yi don ƙasa kuma don Allah, Allah ka taimake su. Wanda suke wa tafiyan zagon ƙasa Allah ka shirye zuciyarsu, ka taba zuciyarsu su daina wannan abin nan zagon ƙasa. Idan ba masu dainawa bane Allah ka kama su kamun da ba za su kubuta ba. Waɗannan 'yan bindiga da suke garkuwa da mutane Allah ka shirye su in masu shiriwa ne. Idan ba masu shiriwa bane Allah ka kama su kamo irin na Adawa da Samudawa. Ya Allah ka bamu ƴaƴaye masu albarka wanda za su yi mana addu'a lokacin da muka yi ƙaura, wanda kuma za su tausaya mana lokacin da ƙarfin mu ya ƙare. Ya Allah ka bamu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk mutumin da ya fitine mu Allah ka fitine shi, wanda ya addabe mu Allah ka addabe shi, wanda ya hura mana wuta Allah ka hura masa. Don mutumin da aikinsa hura wuta ne Allah ka ƙona shi da wutarsa. Mutumin da aikinsa kisan mutane ne Allah ka ɗaura wanda za su yi ajalinsa. Don mutumin da ya ɗaga makami akan mu Allah ka sa ya zame ajalinsa. Wanda yake neman mu lalace Allah ka lalata al'amarinsa. Kamar da shi na baya ga dangi sai dangi sun ci su bashi. Don mutumin da ya hana mutane zama lafiya Allah karka yadda ya zauna lafiya. Allah ka fitine shi da fitina ta safe daban, ta rana daban, ta almuru daban, ta walha daban. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.